APC. To ga sabon Aminu Dahir foto girabi. SSA na gwamna SSA foto girabi. Ana ɗaulaye na garkiya. Toji Kano. Gawo na garo kala ɗaya. Toji Kano. Masu kamala iri ɗaya. Toji Kano. Siyasar reko da kala ɗaya. Haka ne. Toji Kano. Ga misali zan ba ku ɗaya. Toji Kano. Dan mishinoni ne zubi ɗaya. Toji Kano. Sun ciyamomi ba ya tambaya. A zamanin people na ta godiya. Toji Kano. Sun taka rawa iri ɗaya. Toji Kano. Shi ya sanya Ganduje ya tsaya. Toji Ya zaɓi jajirtattu iri ɗaya. Toji Kano. Akan su gaje shi aka raga ɗaya. Toji Kano. Gawo na garo. Gawo na gaji. Rabansa Allah zai min yi dariya. Tun da yan kishi ne gaba ɗaya. Toji Kano. Kana sun Shanona ta jam'iyyar APC ce, akwai da Shanona ta Malam Nasir Yusuf Gawuna ce, ta Kwamanda Murtala Silan Garo ce, ta Baba Ganduje ce. Sai kuma na ga ƙuri'a. Ina so duk mai katin zaɓe daga hannu a wannan wuri. Za ku zaɓi Gawuna da Garo. To aiki na ya gama, alhamdulillah mun ci zaɓe. Amfanin zaben shugabanni gwamna mataimakinsa shine mu sharbi roman demokaradiyya. Da na zo na ga taro na Shanona da Bagwai, dama dai garin APC ne, saboda haka kun ɗora mana aiki a gabanmu mu mutanen Gwarzo. Dole mu yi aiki mu yi taron da zai fi na Shanona da Bagwai. In ba haka ba yaƙi ya ci mu. Ya san ƙudurin Barau Maliya. Ƙudurina da kuma ƙudurin Gawuna da Garo da Badau da Kundila shine mu mai da Kano ta arewa ta zama birni. Kuma mun fara ba. To tun daga ƙaramar hukumar Bichi har zuwa Bagwai har zuwa Shanona ɗan adam ne iya ganinka da mata da matasa ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Mu gode wa al'ummar wannan yanki na Shanona da Bagwai. Ne na jam'iyyar APC kuma in Allah ya so ya yadda a zaɓe na 2019 ƙananan hukumomi 13 na wannan yanki ba ƙaramar hukumar da Allah ya ba mu kunya kuma in Allah ya so ya yadda a 2023 mai girma gwamnan gobe Dr. Nasir Yusuf Gawuna muna baka tabbaci in Allah ya so ya yadda Allah ba zai ba mu kunya ba ƙananan hukumomin nan 13 za ka lashe su cikin yadda Allah kuma ka lashe ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Ni a wajena ba a takarar sanita a Kano ta Arewa, inda gaskiya ne. Domin me kake bukata a sanita in ka zaɓe shi ya je Abuja ya zauna da Inyamurai da Yarabawa da mutanen Tibi a yi turanci a birge a yi hayaniya. Ina ga abin da ake kenan a Abuja. Sannan ka kawo aiki garinku, ka kawo aiki mazaɓarku. To abin da Barau ya yi, ni dai ban san sanitan a duk Najeriya da ya yi wa mazaɓarsa irin wani abin da aka yi ba. Mu gode wa al'ummar wannan yanki a bisa irin wannan karamci da kuma yadda aka fito taro na nuna mana ƙauna da tabbatar da cewa in Allah ya yarda jam'iyyar APC ita take da Bagwai da Shanona. Ina so in tabbatar da al'ummar wannan yanki kun ji abubuwa da aka zayyana wanda gwamnati ta yi muku da kuma wanda wakilanku wanda kuka zaɓa suka yi muku. To jama'a wai me ake so a gwamnati? Kyakkyawan wakilci ake so. A kawo abubuwan more rayuwa da ci gaba. Musamman harkar ilimi
lafiya da noma wanda wannan yankin an san su da Kara tsintsiya a ta babban zubi Ni su zanabi mata ta mata bi Kai ma zo ka bi dangin ka kace zubi